faru zamanin Jonathan bom ya tashi wani wuri mutane sun ka mutu zamanin mulkin Jonathan suna da taron siyasa Kano ya hita batun waɗancan ya te Kano rarara ina ganin rarara ya mutu ko yana nan da rai to rarara hawa ƙayayyi zuwan mai malfa Kano kun tuni waƙat don ya nuna alhininsa yanzu ga inda ya kamata shugaba ya tafi amma ga inda yayyo to inda ya rarara na raye kaga ya kamata ya zuwan Baba Lagos don haka ni ga fahimta ta wannan abu da shugaban kasa ya kuskure ne amma kuma kuskure ne wanda bai ta kara ya karya ba iyaka dai a jawo hankalinsa kada ya maimaita shi amma abinda ba a yafewa shi kan a kashe al'umma ka a kashe talakawan ka yi shiru shi kan kowa bai kyale wannan Allah ya gafarta mishi game da shi yayi kuskure muna fata kai ya koma ya irin haka nan wayanda duk a cikin musiba sun fi cancanta kulawar shugaba bisa ga waɗanda aka buki na masha'a amma wannan Allah ya gafarta mai amma dai kashe-kashen da ake yi gwamnati ta kyale to wannan kan wallahi in ta kyale mu ba mu kyalewa yanzu ga Bello Turji ne ya kori hakimai ya nada nashi wani ke bani labari shekaran jiya yace yanzu abinda suke yi mutanen Bello Turji kana cikin gida mayakin Bello Turji ke shiga gidanka sai ya kira matarka ya faɗa mata ga irin nau'in abincin da yake son ta yi mai kuma ga inda za ta kai mishi baka isa ka ce ba ta yi ba kuma baka isa ka ce ba ta zuwa ba to ina tambaya ko zamanin bauta ai iyaka abin da za a wa bawa kenan kuma akwai gwamnati ake haka don haka mu dai da idanunmu babu ganin gwamnatin in akwai wanda ya gane ta yazo ya nuna min ni dai ban gane ta ba to Allah ka shiryar da mu to ba da lato mu isuwa ina mun ka tsaya ana abi umama to ai ciki ne muke ko ina mun ka aje wa rajulun da mutumin da raha ilal masjid ya tafi masallaci fa huwa